Yadda wannan suka samu kuɗi, yadda wannan ya samu kuɗi, da izinin Allah kai ma za ka samu. Kawai kai mana magana a WhatsApp ɗaya daga cikin lambobinmu, in kai wannan ba amsa ba sai kai magana da wannan, insha Allah za ka samu amsa. Tasrifi gaskiya ne, tasrifi gaskiya ne. Yadda waɗannan suka samu kuɗi, yadda wannan ya samu kuɗi, da izinin Allah kai ma haka za ka same su. Za mu iya baka kai da kanka, za ka iya zuwa inda muke a sai turare a yi maka aiki, za ka iya turo da kuɗi a sai turare a yi maka aiki, za kuma ka iya aikowa insha Allahu da turaren idan kai ka siya da izinin Allah, amma ka tabbatar ka sai turare original kafin aiki. Tasrifi gaskiya ne, domin samun cikakken yaƙini da kuma ƙarin samun abubuwa guda 5 waɗanda ya kamata a ce ka fahimci gaskiya da kuma ƙarya akan aikin tasrifi. To kai min magana a wasu, ba dole sai mun yi maka aiki ba, ba dole sai ka yi aiki a tare da mu ba, ba dole sai ka turo mana da kuɗin turarenka ba, ba dole sai ka zo inda muke ba. A'a, menene ma asalin tasrifi da ake ta cutar ku, ana ansar kuɗin a wajen ku, ana cewa za a buga muku kuɗi, za a yi muku tasrifi, za a yi muku tasrifi. Za ka samu cikakkiyar gaskiya akan me tasrifi ke nufi. Daga nan ko iya wannan ka samu mun ƙaru da kai, sannan kai ma ka ƙaru da mu. Domin zuwa gaba idan har ka shirya za ka ba wani ya yi maka aikin tasrifi, in ka rasa waɗannan abubuwa da za mu gaya maka a tattare da wanda zai maka tasrifi, to kar ka ba shi, domin cutar ka zai yi. Za mu buɗar maka da ido, mu wayar maka da kanka akan abin da ya shafi harkar tasrifi. Domin daga yanzu ba wanda zai ƙara cutar ka, ya ƙara amsar kuɗi daga wajen ka ya ce zai maka aikin tasrifi sannan ka yarda da shi. Illa sai idan ya nuna maka ire-iren waɗannan abubuwa da muka nuna maka su a zahiri da izinin Allah. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Za ka iya zuwa mai maka aiki, za ka iya turowa da kuɗi a maka aiki, hasali ma za mu iya ɗaukar aikin mu baka ka yi da kanka, ka sai turare ka yi da kanka da izinin Allah. Tasrifi bai da wahala, tasrifi baya da wani lokaci da za a ce za a ɗauki time mai tsayi ana ta yin sa ba a gama ba. Duk wanda ya ce zai maka aikin tasrifi ya ce zai ɗauki awa 2 ko 3 ko sama da haka ya ce maka aiki, to ka yarda da shi. Tasrifi na gaskiya da gaskiya bai wuce minti 5, minti 10, minti 15, ya daɗe minti 20 an kammala shi da izinin Allah. Ni zan baka tabbaci akan aikin tasrifi kafin nan ka yi. In dai baka samu tabbaci ba, to kada ka yi da izinin Allah. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Hasali yawanci idan ana magana akan tasrifi ba kwa tsaya ku tantance na gaskiya. Daga naku Sharif Umar Mahadi, a daure a yi mana subscribing, a yi sharing domin 'yan uwa su amfana. Bisalam.